jama'a, a cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani akan yadda tafiyar kafa take a ƙasar Algeria. To tafiyar kafa dai kashi-kashi ce, sannan kuma ya danganta daga wace irin tafiya kuke yi. To wacce aka dai fi yawan yi ita ce wacce za a ɗauke ku a mota, a sa bargo a lallaɓe ku, a ta uwar gudu da ku. To kafin a kai wurin baraji wurin ma'aikata, direban zai sauke ku ya ce ku je ku zagayo. To a cikin ku ba za ku rasa wanda suka taɓa yin irin wannan tafiyar ba. To sai a haɗa ku da madugu wanda ya san hanya, shine zai zagaya da ku ba tare da ma'aikata sun gan ku ba. Shi yasa za ku ga ana yawan yin tafiyar kafa. To shi kuma direban zai bi titi ne ba tare da ya ɗauki komai ba. Komin yawan kayanka hakan nan za ka cicciɓe shi ka yi zagayen nan da shi. Shi kuma direba yana can bakin titi, shi ma ya wuce wa ma'aikatan. Ku kaɗai yake jira da kun fito kuma ku ƙara shiga mota ya ƙara lallaɓe ku a ci gaba da tafiya har a kai inda ake so a je. To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon.